Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana mata, yau zan muku bayani ne akan yadda ake kwanciyar aure. Yar uwa, idan harka ta fara nisa, ma'ana kin gama wasa da mijinki, kin gama shan nonon shi, kin shafa shi, kin sa borar shi a cikin bakinki, kin tsotse ta, kin mata sokin. Kin yi sokin, kin tsotse shi sosai, sai ki buɗe mai gindinki. Idan kika buɗe mai, idan ya fara saka borar shi a ciki, kina numfashi a hankali, kina tsotson kunnen shi, kina zira harshen ki a hankali a cikin kunnen shi, kina zira harshen ki, sai ki ɗago ƙirjin shi, sai ki manna da nashi, ki kankame shi sosai, numfashinku yana haɗa na juna. Ki kama shi sosai a jikinki, ki rungume shi matuƙa, kina buɗe ƙafafunki, kina ƙara buɗewa, yana shigar ki sosai. Ki ƙara buɗe jikinki. Idan fa zaki ki saki jikinki, ba wai ki dinga kankama jiki kina matsa nan ba. Idan kina haka, mijinki ba zai ji daɗin saduwa da ke ba. Amma idan kuna yi, ki saki jikinki, ki sa a ranki wannan ibada ne, bauta kike yi. Ki saki jikinki sosai, ki bubbuɗe mai ko ina da ina. A haka har zai samu ya taɓo majiyar daɗin ki, wato albasa. Kina ƙara tura mai ƙugunki, shi kuma yana ƙara zira borar shi a cikin gindinki. Ki saki jikinki matuƙa. Nan take zaki ga mijinki ya ƙara ƙanƙame ki, numfashin shi ya canza, ya ci gaba da cinki da ƙarfi. To anan ne zaki ƙara matsa jikinki ta ciki, ki matsa gindinki sosai ta ciki, sai ki ga ya kawo cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Kin jiyar da mijinki daɗi kenan. Sai kuma sirri na biyu shine, idan har dare yayi, kuna falo kun gama wasanninku a falo, kun gama kallo haka, sai ki matsa ki kwanta a ƙirjin shi, ki fara shafa sajen shi, ko da bai da saje ki fara da shafa shi, sannan ki zo kan ƙirjin shi, ki fara mai tafiyar tsutsa. A nan falo ki fara mai tafiyar tsutsa, kina mai rangwada, kina mai shagwaba, kina shafa ƙirjin shi, kina ɗan tafiya da hannayenki, kina juyawa a hankali, har ki zo ki zame rigar gabaki ɗaya, ki zaunar da shi ya mimmiƙe ƙafafun shi, sai ki hau kan shi. Ba wai sai kin buɗe jikinki ya ci ki ba, a haka ma ki hau kan shi, ki ta mai wasa, kina kisin ɗin wuyan shi, kina manna fuskar ki a wuyan shi, kina kisin, kina shan nonon shi, kina zira harshen ki a cikin kunnen shi, kina tumurmusa shi. A haka zai yi releasing. Ba wai sai kin buɗe gindinki ya ci ki, wai sai ya ci ki sannan a nan ne kawai za ku ji daɗin juna ba. Idan har kika iya sarrafa shi, ba wai lallai ci shine kawai ake jin daɗin auratayya ba. A'a, idan kika mai wannan, nan take zaki ga ya kawo, yayi releasing, ya ji daɗi matuƙa. Idan ma har kika iya wasannin, kin iya shan wuyan shi, kin iya kissing ɗin shi, kin iya mai abubuwa, sai ma yafi samun kwanciyar hankali, sai ma yafi samun nutsuwa akan ya ci ki. Don Allah mata, mu daure mu kuma jajirce, mu ba da rayuwar mu da farin cikin mu gurin ya zamu satisfying din mazajen mu, ya zamu biya musu bukata, ya zamu mallaki zuciyoyinsu, domin shi mallakar zuciyar namiji yafi komai sauki. Babban burin namiji da ki iya bashi jikinki a yayin da kuke jima'i da shi.